malam baka magana. Ranka da ai gurji ya yawa a garin nan. Gurjin wa kuma? An yi gaba kuma za ka yi yamma. Ana magana za a fara wasu jibi. Sai ka yi nisa a bacci a taba ka ana magana ka arziki sai kuma dauko wata shirki ba. Ha? Menene ka kuma? Kai ana maganar jibi za a fara ruwa kana maganar gurji. Da mun yi shi lemar ana cikin bazara tsakiyar bazara ka tsara mun. Kai, dan gidan ku. Kai ka kiyaye ni talakan banza talakan hoti. Matsiyaci. Ina magana kana magana. Mahukaci ne kai? Eh, ja ja ja. Ruwan sama na makarai ya hau. Yo ko makarai ya hau? Kan ruwa na. Ya a fare mun ruwan yanzu. Ko kuka ci a kanka. Ha? Mutum in ya zuba zube. Ina samun matsala. Musamman kana zuba zube. Me ne zuba? A'a, ni da yata ne mutum ya zuba zube. Kariya. To kuma karan ya hau sai ce mun ana tsakiyar ana tsakiyar barara kuma ce da mun. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya tama. Allah shi kara maka kwana kai she kabo lafiya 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 kai she kabo din sarki tusa ya kai me ya kuma wannan magana banza ke ya dan adam zai zo ya zauna kace masa buduri eh a ranka dai gaskiya ne saboda wannan zance kai wannan bawan Allah wannan duk inda matsiyaci yake kai duk inda mutumin banza yake da yaje shi wucewa gurin yayi bai tsaya ba me ya faru awwa ranka dade shekaran jiya zabina suna kiwo a bayan gida guda 50 ki kame su ko bawan Allah nan yazo saka musu wata katuwar tusa a take 30 suka mutu 15 kutun da suka tashi sama har yanzu ba ƙara ganin su tusa warai ku raina ne baci raina ne baci kaje suka mutu da zabi ranka ne gaskiya ne me ya faru ye na dawo garin nan inda kata ba muka da bawan Allah nan a kai a mun yi musafa halin me mai mun gaisa ashe mutuci ne azzalimi ne wallahi dai karkace iban kota ina zaune na gida mi ke tsaye na tabir sai kip na suma a bawan Allah kai bawan Allah Allah ya taya ma wannan ba yayin da kuma haka ne ranka yi dadi ai wannan zance babu rage sai dai dadi sai dai ƙari a kan zancen nan ka san ban iya ɓaci rai ba Allah ya ƙara ma lafiya idan raina i ɓaci to ita kanta tusa ta ƙaruwa take to kada shekaran jiya muna dabda sallah azhar na ji dam ni ne a yan kaji ne eh a yan kaji ne wanda isa na cikin wannan bala'in tusar shi na kawo ƙara wai da gaske tusar ce wannan take wannan abu rai ko tusar Allah ban Allah waye ya saka waye ya saka a cikin wannan mutum malam nuku na kusa da masallaci malam nuhu nan kan rijiya jikin masallaci kafin ka bada karan daman hanza mai dima ya kawo karan ka hanza mai dima me ke ya ce ka je ka yi masa tusa a gona diddiman sa ya dauko yaya yanzu ya same a yaudara ta yi kudade nake bin sa yake nema imin yawo da hankali shine ne wannan tusar a bakin gona ta nan shekaran jiya a yan kajire na ibaci ina bin wani kudade ina zo bakin taya na yi tusar ina sakin ta da ta yi ciki ta daki katanga ta dawo kaji yadda ka san ana figa sai gashi ji kake rababababu eh gashin kaji kawai iya tashi a tusa ta yadda ka san ana jima haka take na taɓa zuwa bare ma gonan na kuyallu nan gonarsa ta kankana sai da na ƙare ƙwadago nace kuɗi ce babu nace to kaga tsiya ai din na zo daidai wata kunyar ƙarshe na gyara ne baka ne kwantan jimina ina sakinta da na aika ta cikin gonan nan ai kankanan nan gaba ɗaya sai ta yi ɗaci sai ta koma guna ban yi ɓacin rai ba ina jin ka ina yin tusa rijiya ta kafe kaf rai na ƙwarai ƙwarai kai dai na ka da tsamiya ba adadi in tusa ta rai na ya ɓaci tusa kawai da ƙwarai kuwa a kwanar magariye ne guragu sun kai 40 suna zaman bara ina rarraka tusa sai suka miƙe gurgu sai ya taka sai iji ya yi ƙafa sun ji alburuhi a'a mutum da hankalinka shi ne malam nuhu nan kan rijiya eh ya ba Allah ya baka nasara malam nuhu malam nuhu mai turmuwa malam nuhu eh an gama to saboda haka kai to billahi ladhi baka sawa dan a siyo kankare ya ranka yi a siyo ya shi da siminti da duwatsu a shirya kankare a sauke mata kashi a ga tunanta ba kashe mu za mu sai gwamnati mu kashe hauka ce yi karkai
Ga tanan ta faɗa. Ga wata nan. Ga wata nan ta faɗa. Ga tanan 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 ta faɗa. Ga tanan